Da kallo kana tare da Hausa Television akan shirinmu da muka saba kawo maka a kowane sati, sallan Juma'a. Wannan ita ce Juma'a ta farko ta watan Septemba, haihuwan Annabi Isa shekara 2020. Wannan ya yi daidai da kwana 16 na watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1442. Wannan shiri ce ta Hausa Television sallan Juma'a. Za mu kawo maka hutuban malam nan gaba, sannan za mu kawo maka sallah bibiye da karban gaisuwanku ta sallan Juma'a. Ka kasance tare da Hausa Television. Annabi Muhammad in ba su abin da suke nufi ba a cikin sadakan nan sai zama suna hushi ya mu bayan Allah ya wajibta da kansa masu dukiya ya sanya ba talakawa da mai tun kuɗi masa yin su abin Allah ya taimake su a bisa abincin rayuwarsu domin Allah ya tattara zuciyar mu zama guda. Barawo bai gabata a bisa sata gabace domin rashin abinci shi ya sa shi sata. Ko abincin iyalinsa rashin sa shi ke sa shi sata. Ubangiji ya waje ta wani zakka, kai mai dukiya ka bayar da zakka, ka gode ma Allah kan abin da Allah ya baka, ka taimake yawan ka talakawa, kiyaye kanka da hana zakka, ba karfe ka yi baka dukiyan ba. Allah ya halarce mutum mai rauni ne. Ibadallah, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruna. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.
kallo kana tare da Hausa Television saukowar mu sallar Juma'a kenan muna tare da babban bako wanda ya musulunta hannun National Chief Imam a daidai wannan lokaci bacha udin disai Abdu Abubakar Siddiq na mi bacha dia na ba mu a ujin kramusum etum me ma just me jin kramusum atum kra no last year na dia ma me jin kramutum su esum no the wa mo esum ne tie any the wa mo boa even the wa me jin kramusum ne tum no kra no mo sum no kra no eye me fe the one kramusum ne tie ne ye fe ena kramusum so ya de bia se wo ye no ma bi ye hu hia na se wo ba bebrem a e kan wakoma e ma wutumi sesan at any time tin kramusum ya de bia mani age ho pa eni tin ma me de koto mi papa la je anima ene odema ba na bacha wo nafo a mo Christopher message ben na odema mo efa nkramusum a wa ba mu nne. Today is my first day I came here until me free anuma ena metumi this da sifi mai kallo kana tare da Hausa Television dan uwan mu kenan da ya musulunta mai suna Abubakar Siddiq shirin mu bai saya nan ba nan gaba zamu kawo maka babban da ke jagoran Jimoni na nan kasar Ghana zamu tattauna da shi ka kasance tare da Hausa Television. Welcome to Hausa Television. May we know your name and the position you are holding? Okay, my name is Frederick Odame. I'm the National Sales and Distribution Manager for TLC. And we are being mandated to drive the G-Money channel development and then customer acquisition for G-Money. Yes. Sir, please, can you tell us what G-Money is really about? Okay. G-Money is a mobile money service being provided by Ghana Commercial Bank. And so G-Money basically means made in Ghana mobile money. It works like the other ones like MTN mobile money, like R.T.A, Tigo, like Vodacash. And this one, it works on all networks. So irrespective of the network that you are on, so you can be on MTN, you can still be registered on G-Money. You can be on Airtel, Tigo, you can register G-Money. You can be on Vodacash or Vodafone and you can still register on G-Money. So do you only operate in Ghana here or you operate outside Ghana? So for now, G-Money only works in Ghana. G-Money works in Ghana. Once you have a SIM and also any of the valid ID cards in Ghana, you can register on G-Money. So your final message, why the need to register with G-Money and what is your code?
Okay. Now, gym money is another option for people who send and receive money. We know we are used to the traditional ones of MTN, Momo, R.T.A, Go, and then Vodakash. But gym money is another efficient, I would say equally or even much more better efficient way of sending and receiving money from people. And there are so many benefits of GMoney. You can use it to buy airtime on all network. You can send money to all network, and you can also use it as a form of savings. When instead of you going to the bank, and it's not only limited to people who bank with GCB. Everybody who has a SIM can also be registered on GMoney. Yes. We've been here for the past 3 years as Hausa Television. Why are you here? Why is the national headquarters, where the national chief imam, lead prayers, your target? Yeah. Okay. We know there's so much things that we want to collaborate with Hausa TV and also the whole population of Ghana to take GMoney to the next level. And I know that, this is just the beginning of the partnership of the bigger things to do with Hausa TV to take GMoney to the next level. I know that with such a good collaboration with Hausa TV, we are going to get to the next level. Mai kallo har yanzu kana tare da Hausa Television. Barka da zuwa kan Hausa Television. Za ka fada mana sunanka sa'annan da wani position kake hold a cikin wannan GMoney. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Amadu. Ni ne na zama regional manager for Accra East for GMoney. To Alhaji, za ka yi a gurguje dai ka mana bayani menene GMoney, what does that stand for? To GMoney ya zama mobile money wanda Ghana government ya kawo ya tanyi mutanen Ghana da duniya duka gaba daya. Domin ka duba cikin abin ganmu mobile money na akwai shataye kaya kana zauna shi wani ya cire ka ya baka kudinka ya cire kudinka cikin mobile money ka. To wannan duka ya gama shi abin ga government ya duba tsakani shi da citizens na shi a wannan shataye na ya fi a bari shi ne ya kawo GMoney. GMoney nan ka duba mun zama Ghanaians, Ghana money kagan ku kuma ya bayi license, ya doshi license na ya bayi Ghana Commercial Bank, GCB Bank. Su ne suka zama in ka duba cikin financial institution na su ne suka zama na Ghana, so say 100% owned by Ghana. So ya ba su wannan abin ga license na su operate mobile money na. So very soon ka gan kaman irin batun Ghana MTN Momo, Vodafone Cash da R.T.A Tigo nan duka iznillah duka sun bare, because in ka duba yanda muka zo da karfin na su duka sun bare. Insha Allah she GMoney ya kawo abin ga convenience ya baya mu duka cikin rayuwar mu da kasuwar mu da ababen da duka za mu yi kagan GMoney na shine za mu fara use komai duka insha Allah. To mai kallo ya ce yanzu na interested ina son register, ya zan register wannan GMoney? Insha Allah shi ya zama simple, in kana da abin ga ID card ka shi ce na shi ka zo in ka gan GMoney sign na ko in ka shiga cikin Ghana GCB Bank in ka shiga wurin nan ka ce kana so ka register, insha Allah an register ka kawo ID card kuma in ka fara a registration na kudin da za ka doci ka sa duka ka yi ka doci insha Allah. A matsayinka na musulmi suwa za ka yi wa barka da sallan Juma'a? To alhamdulillah farko ina so mu ce barka Juma'an baya Chief Imam Sheikh Dr. Nuhu Sharubutu, Allah ya bashi ran dogo da lafiya cikin jikin shi, da babana Alhaji Abdullahi Yahya Chairman daga Tamale, da na Hajiya Juwera su duka suna Tamale, da kowa cikin TLC da GCB Bank ina gaida su duka, da Hausan TV. Domin Hausan TV in ka duba Hausan TV na ya zama TV wanda in kana son ka ji murya da dadi cikin rayuwanka ku duka ku sa abin gan ku kan Hausan TV na insha Allah. Mai kallo nan karshen shirin mu ta zo na wannan sati. Barka da sallan Juma'a, ko sallan Juma'a kamar yanda kake cewa muke kawo maka wannan shiri. Mu kokarta mu dial *422# na GMoney domin karin bayani. Ni ne naku Muhammad Mudassir nan jihar Accra. Allah kai mu sabon sati lafiya.
Hausa Television.